a tsarin mulki na komai so uku nake. Zan ziyarce ka so uku face to face. Na farko zan kawo maka ziyara kamar yacce nayi yanzu. Zan maka gargadi cikin rashin sautin murya da sauƙaƙawa. Na uku, na rantsi da ubangijin da ya halicci Azra'ilu sai na shiƙa ka kiyama. Inda miki yana nan akwai ƙura. Yanzu za ka iya tambaya idan kana da abin da za ka tambaye ni. Babu. Shi kana lissafi daidai. Lissafin ma da kake da na'urar zamani scientific calculator. Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno, mikiya, Smoking is injury to health. Shi kake karanta a zuciyarka ko? Kullum malaman kiwon lafiya sun gaji da yin gargaɗi smoking is injury to daina sha lami. Ba su suke ba mu kuɗi ba, dole sai mun sha. mikiya, ga mikiya. Wa ka gwada? Bara an kammala abin da ya kawo ni. Don maka gargaɗi na ƙarshe. Idan kai kuskure ka sanar da wani ko wata abin da ya faru tsakaninka da Isan, rantsuwar da ne a baya sai na cika alkawari na uku da na ɗauka. Sai na shiƙa ka kiyama. Ban faɗa ba kuma ba wanda zan faɗa. Sannan in turo maka 'yan rakiya mutane uku daga cikin shaƙiƙanka. Lalle zan aikata haka. Tunda lissafinka yana da kyau, you can solve this small equation. Idan kai lissafin daidai, the equation will be balanced. Ko nan ba ɗaya kai misan